da abokai wanda suke mini fama bamban su. Faɗi zance kan karfe shi akwai labari, sabu zarce wanda suke maka kuri masu fiya. Haka ne motsi ai ya fi laɓewa, ita kofa ai amfanin ta rufewa. Maganar nan haka nan take babu musa, mai saƙa kewa da zare da abawa.